wannan abin takaici ne, abin bakin ciki. Yanzu ya rasa wani abu da zai faɗa a jihar Kano, ba zai magana ta harkar tsaro ba, ba zai magana harkar lafiya ba, ba zai magana harkar ilimi ba, ba zai magana harkar abin da ya shafi mutane, amma harkar yunwa da fatara da talauci da suka sa mutane a ciki duk ba zai wannan magana ba. Sai mu zai zo ya ce mana zai mana rawa. Me isa bai yi rawa a Enugu ba? Me isa bai rawa a Lagos ba? Jihar Kano rawa take bukata. Ai shi daya ka ji wani farin ciki shi wanda suke tare da shi malamin gawa babba da gundi. Ai kaga shi muridi ne ma a cikin harkar ɗariƙar ƙadiriya. Me yasa da ya zo bai ce masa yi hallara ko ai zikiri ko ai amfasu ba? Duk ba a gaya masa irin wannan ba. Mu jihar Kano rawa muka ce masa muna nema. Wannan abubuwa da mutanen da suke yi abin takaici ne, abin bakin ciki. Ganin yawan al'ummar da suka tare shi ne yasa ya kasa ce musu komai. To da ya kasa ce musu komai sai ice za a kawo harkar tsaro, harkar koyi da koyarwa, yunwa da fatara da talauci da mutane suke ciki, harkar kidnapping da ake in ka tafi gona a sungume ka a sa ka a buhu, kai ba shinkafa ba, kai ba dawa ba, kai ba masara ba, ana cinikinka. Zai ce duk wannan za a kawo inda za a daina, amma ya zo ya ce mana zai mana rawa. Wannan abubuwan shi yake nuna cewa wannan mutumin bai shirya ba. Mataimakinsa a takara Kashim Shettima ba ya ce za a karasa ayyukan da gwamnatin tarayya ba wannan ne abun bukata ba, shine ma'aikacin. Ai mataimaki safaya taya ne, kamata yayi shi wanda izo yi bayanin. Kana ji fa dan abin takeici irin su Audu Ciranci wanda basu fahimci ma me ake yi ba, wai shine ya tashi yana hada taron nan da taron da ina cikin rukunan musulunci. Wannan abubuwan ba shine mutane suke bukata ba. Taron da ko na lakwai in zai tara abin da yafi abin da suka tara, ko dan asharalle shine zai mana taro ya gaya mana wannan bakakken maganganu. Kaga yawan mutanen da suka halarci wajen shine na gaya maka, ka je kwanar dan gora kaga abin da injiniya Abba Kabir Yusuf ya tara. Wannan ya hadu wanda ko ba biyan kowa akai ba a sallami kowa ba, kowa ya je lillahi wa billahi hasatan lillahi. A gaya mun wa'anda suka je taron nan dan girman zatin Allah a zo ga alqur'ani, ko Audu Ciranci ko mai girma Ganduje ko duk wani maga isa a gwamnatin jihar Kano izo idafa alqur'ani yace na rantse da girman alqur'ani mutanen duk da suka taru ba wanda muka bawo koda naira 10. Ni kuma zan koma APC gobe. Idan waɗanda suka je filin stadium biyan su akai, su kuma waɗanda suka tare su a hanya kuma fa waye tare su a hanya? Gashi nan ta hanya lafiya kalau, kowa yana cikin. Kano ta tsaya baranar me ta tsaya akai? Me za ta tsaya? Talakawa dai sun sha wuya, an yi kwace-kwacen wayoyi, an yi abubuwan da bai dace ba. Na ji ma mai magana da yawan hukumar 'yan sanda ya yi bayani. To mune maka addu'a, Allah yi maka albarka. Mutanen nan da kake faɗa an kama, Allah isa a hukunta su, Allah isa kuma su gane abin da suke yi ba daidai ba ne. Wannan shine abin da muke nema. Mahukunta da a ce wannan abin fa ko ya razana ku ne yasa kuke ta. Ni fa dan jam'iyyar PDP ne, PDP da bata da alƙibla, PDP da bata gane ma me take yi ba, PDP da ba za ta ci zaɓe ba. Ai abin da muke gaya maka, mu yan PDP a kotu za mu kare. Yau muna kotu, gobe muna kotu, jibi muna kotu, har ai zaɓe a gama. Wannan kuke mata ke ba za mu mun mata zagon sama ma. Ita me bata yi girma injiniya Rabi Musa Kwankwaso a 2019 ba, me mu ma ba za mu iya mata ba. Wannan abubuwa su ne abin gaskiya. To me yasa ba za ku hakura da ita ba? Mu hakura da ita akan shi injiniya Rabi Musa. Ya za mu hakura da ita? Ni ba zan koma gun injiniya Rabi Musa Kwankwaso ba. PDP nan ina ciki, sai an kasta da ni, sai naga an haƙa rami an binne ta. Mukami ne fa da kai a PDP. Ina da mukami. Kada a ce dama ana sana'a. Waye gatan PDP a jihar Kano da tarayyar Najeriya? Allah ya ji kan tsohon gwamnan Kaduna ba dan ya mutu ba. Irin bayanan da ya Ahmad Muhammad Makarfi da mutane waɗanda suka yi munafunci, da mutanen da suka yi gulma, da mutanen da suka rasa inda suka dosa, suka sa Kwankwaso ya fita daga jam'iyyar PDP. Wallahi da Kwankwaso ya fita daga jam'iyyar PDP, gara gwamnoni guda 9 na jam'iyyar PDP su fice. Kenan kana da na sanin fitarsa daga PDP? Su ma shugabannin da na sani suke, domin sun san ɗa ne ɗan albarka, ɗan gwal, ɗan kishin ƙasa, mai san talakawa, mai kishin talakawa. Me ake da irin wa'annan mutane? Ana zargin jam'iyyar da ya karɓo al'umma sun ki karɓar ta, hakan ne? A'a, kai ne da ka ki karɓar ta. Ka je ka ga abin da ake a kudancin Najeriya da arewacin Najeriya. Kar ka ce ina taya bansa, ni ɗan jam'iyyar PDP ne, kuma PDP da Allah ba za ta ci zaɓe ba.